jigawa lokacin sila ne jigawa lokacin sila ne jigawa lokacin sila ne jigawa lokacin ka jiga wadani lokacin ka jiga wadani kai ruwan bango ko she anya hanyoyi shi yasa duk kan jigawa yace jigawa jigawa sai dan baba jigawa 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 ku sai dan baba jigawa jigawa sai dan baba jigawa sai madalla a fili mai hamdalla a gwamna ko mun zaba jigawa jigawa sai dan baba sabu ne ne san tura ki nonin kowa san tura ki gwamna Mustapha Sulalami Dalemar ka san tura ki jigawa sai madalla a fili mai hamdalla a gwamna ko mun zaba jigawa jigawa sai dan baba sabun ne ne san tura ki nonin kowa san tura ki gwamna Mustapha Sulalami Dalemar ka san tura ki jigawa jigawa sai madalla jigawa jigawa sai dan baba tambaya ga jawabi na huyan kowa mai zuwa shi fa dalili na rike kowa kamar da kamar